Kamar yadda kuke gani, wata gagarumar nasara ce da Allah ya bamu a nan rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda muka kama wani gungu na barayi waɗanda sun daɗe suna damun mu, suna damun al'ummar jihar Katsina da sace-sacen motoci. Kuma a wannan gaba nake so in yi kira ga su kansu mutanen jihar Katsina da duk wanda ya san cewa an sace masa mota da ya garzayo nan babbar hedikwata ta 'yan sanda domin a ci gaba da bincike, ko Allah zai sa a gane, domin mun yi babban kamu. Abin da ya faru shine mun kama wani Aliyu Husaini, kamar yadda kuke ganin shi, a ɗan ƙofar sauri, ya shahara wurin satar mota ta al'umma a jihar Katsina. Kuma lokacin da muka kama shi ya saci wata mota ƙirar Honda Civic 2000 model mai wacce ba a yi mata rijista ba, wanda kudinta ya kai naira miliyan guda. Motar nan dai an sace ta ne a wani wurin taro wanda ake kira event center, humanity event center, da ke cikin birnin Katsina, gidan dawa. Lokacin da muka kama shi kuma aka fara bincike, ya yi bayani cewa ita wannan mota idan ya sata, wannan bawan Allah yake kaiwa gashi, wanda ake cewa Mati Bashir, wanda ke zaune a ƙauyen Fagwalawa da ke ƙaramar hukumar Ɗanbata ta jihar Kano. Sannan akwai abokinsa shi ma wanda suke wannan harka tare da shi, wato Ibrahim Aliyu, shi kuma ɗan unguwar Iyatanci ne ta jihar Katsina. Sun yi bayanai akan wannan mota da suka sata, wacce yanzu tana hannunmu, za mu kai ku mu nuna muku inda motar take. Sun faɗa cewa a shekarar da ta gabata, wato 2019, sun ɗauki wata mota ƙirar Honda 2000 model a Old Government House, wato tsohuwar abin na headquarter gwamnatin jihar Katsina, tsohuwar gidan gwamnati, tsohuwar gidan gwamnati ta jihar Katsina. Sun saci mota Honda Civic 2000 model. Sannan ila yau a hotel ɗin Katsina Motel, shi ma sun je sun ɗauki wata Honda ƙirar 1998 model. Da sauran motoci ma muna nan muna bincika su, duk sai sun mana bayani inda suke kai waɗannan motoci. Ga shi wanda yake siya, shi ma za mu hira da shi, da shi in an bashi ko in ya siya ina yake kaiwa. Da farko dai mu fara da shi Aliyu. Kai ya sunanka? Sunana Aliyu. Wa shekarar ka nawa? 28. A wace unguwa kake? Kofar sauri. To gashi an kawo ka nan headquarter 'yan sanda, ana zargin ka da laifin ka saci mota, haka ne? To me ya faru, ya aka yi ka ɗau mota? An samu mota hannun Mati, kuma sai ce mu muka kai mai ita, ni da abokina. To haka ne, kun ɗauki motar? Haka ne. A ina kuka ɗau motar? A ina? gidan dawa. Gidan dawa. Me ake yi a wurin a lokacin da kuka ɗau? A lokacin dai mu ba mu ga inda ake taron da ba, amma bakin titi ne. Ya kuka yi kuka ɗauka? Ya kuka yi? Balla ƙofa kuka yi ko mastaki kuka sa? Na mulki ne, na mota. Na mastaki? Na mota da shi. Shi kuka yi amfani da shi kuka buɗe? To daga nan sai kuka yaya? Sai muka tafi. Ina kuka tafi? Bodan Nijar. Daura. Can ina kenan, Kwangwalam? Ina? Can Babara. Babara. A can kuka haɗe da shi Mati? Kuka ba shi mota? Nawa kuka sayan mashi? Lokacin gaskiya na mace. To mun gode. Kai ya sunanka? Ibrahim Aliyu. A ina kake da zama? Iyatanci. Shekara ka nawa? 28. To ga zargin da ake maka na sace-sacen motoci a jihar Katsina, ya aka yi? Idan ita wannan mota da aka samu, shi wannan da ya ɗauko ta, sai ya mun waya ya ce mana in zo in raka shi Nijar, a inda na je na raka shi ya kai ma Alhaji Mati da Kwakwar. To yanzu sau nawa kuka saci mota a garin Katsina? Ni ban da so biyu. Da
wace da wace? da wannan ta wurin Katsina motel da ta tsohon gwamnan Ka ɗauka duk in kun ɗauka kuke kaiwa? shi wannan To sauran motocin kuma fa wayanni. wanda aka sassace na al'umma, To wallahi in dai wanda mai sani akan wannan banda waɗannan guda uku. banda wa'annan guda uku. To a nawa kuka saida ta? a ita 190. so ka sayar mishi. To kai Malam Bashir ƙaraso kusa. Mati Bashir, ya sunanka? Mati Bashir, ka kalli kyamara. Ya sunanka? Shekara ka nawa? To a ina kake da zama? a Nijar. Hmm? A Nijar. A Niger? Najeriya, saboda ina da iyali a can ina cikin A nan kai ainihin ka mutumin ina ne? Fagwalawa. Fagwalawa. Ta ina? Ɗanbata. Ɗanbata a ina take? Kano. A Kano. To me ya kai ka Niger? Ka yi gudun hijira ne? Ran su daɗe ne. Saboda wannan sana'ar da ake. Wannan ita ce ta farko kuma Allah ne ta ƙarshe. Kuma ni ba ni nake siya ba. Ni dai na yi dillanci ne. Tunda kaddara ta riga ta hauni ba zan ce. To me tsakaninka da waɗannan yara? Sun ce suna kawo maka mota kana. Wannan ce kawai su tafi. Sai waccan ɗayar ta wajen wata mace. Kuma duk ba ni nake siya ba. Ni dai inda ina zaune a can ne musu hanya. To wane ne yake siya? Wane ne? Wanda ya saya ai an kama shi. Shi ma ta wannan motar ai an kama mutane da yawa kanta. Mu 15 ne. Wannan ya saya a hannun wannan ya saya a hannun wannan. To shi wanda aka kama da motan yana yi, wanda ya siyi motan yana yi Shi yana can a Nijar. a Nijar. Ni ma a Nijar aka kama ni. Aka kamo ka. Nawa ka saya? A ni ba sai wa ni na yi dillanci an sai da ita an bani naira. Nawa aka aka sayar? saida ta? A yanda aka sai da ita an sai da ita jaka 450 kudin Nijar. Nawa kenan Shi kudin ne ya Najeriya? kama kimanin naira 270. To shi mutum na ƙarshe nawa ya sayi ta cikin waɗanda ka ce an kama? Wallahi ban sani ba saboda ba a yi tambayar ina nan ba ni dai bakin iya abin da na sani kenan.